game da manyan halittu da suka wanzu a cikin tarihin ɗan adam cikin nau'i daban-daban. Wasu lokutan ana kiransu da giant. Halittu ne masu girman da ke sa ƙasa girgiza yayin tafiya a kanta. Mutane da yawa sun ƙaryata labarin faruwar adawa a duniya, yayin da wasu suka gaskata wanzuwarsu a duniya. A cikin wannan bidiyon za mu nuna muku abubuwa 20 da ka iya gaskata wanzuwarsu a duniya. Ku biyo mu. Chinese giants. A cikin shekarar 2017, masu binciken archaeologists sun gano ragowar kwarangwal na mutane masu tsayi da ba a saba gani a ƙasar ta China ba. An yi imani cewa watakila waɗannan halittu sun rayu a ƙasar China kimanin shekaru 5,000 baya. Ƙasusuwansu suna da girma da ƙarfi kuma na da tsayin da ya kai mita 1.9. Wannan bincike na archaeologists ya ba mutanen ƙasar China da ma duniya gabaki ɗaya mamaki. Sakamakon mutanen ƙasar China ba su kai rabin haka ba. Wannan ne yasa ake musu tare da binciken yadda halittun za su kasance a wannan lokacin. Alien skulls on Pharaoh. Wani masanin ilimin kimiyya da kayan tarihi ya gano abin da ya ragu na daga wani bakon halitta da ya zo daga duniyar Mars. Wannan halitta na da siffar ƙirar triangle a ƙoƙon kansa kuma ya kai girman ƙafa 20. Ba abin mamaki ba ne don cikakkun bayanan kwanyen kar tana nuni da cewa wannan na iya zama abin da masana kimiyya da fasaha suka kasa fidda asalin fasalinsa na zahiri. The Giant Skeleton. Wani aikin binciken iskar gas na baya-bayan nan a cikin hamadar Saudiya ya bankaɗo da ɗaɗɗan ƙwarangwal na mutane masu girman gaske. Masana ilimin kimiyya da kayan tarihi na gudanar da bincike daban-daban domin gano hakikanin gaskiyar da ke alaƙa da wannan kwanya. Sai dai mutanen yankin da malaman addini na danganta waɗannan ƙwarangwal zuwa wani labari da aka ambata a cikin Alƙur'ani mai girma. Labarin yana bayyana cewa Allah ya halicci manya-manyan mutanen da suke da ƙarfin da za su iya ɗora hannunsu akan bishiya ta kare. Waɗannan manyan halittu waɗanda daga baya suka juya wa Allah baya don suna ganin sun fi komai ƙarfi, dalilin da Allah subhanahu wata'ala ya halaka su a ban ƙasa kenan. Giant Skeleton of India. A Kurodwell da ke India, jama'a sun yi tururuwar zuwa wurin binciken kayan tarihi, inda wasu masu gungun bincike suka gano wani karangwal ɗin mutum mai tsayin gaske, wanda tsayinsa ya kai taku 18. Wannan dole ne ya zama kwarangwal mafi tsayi a bincike. India ta samu goyon baya daga masana fannin ƙasa. Sun yi imanin cewa katon kwarangwal ɗin raguwa ne daga cikin mutanen da aka halicce su da girman gaske. Red-Head Giant. Masu ilimin kimiyya da fasaha sun gano raguwar jajayen kawuna a cikin Lovelock, Nevada. Lovelock kogo ne da aka fara ganowa a Nevada a shekarar 1913. An samo ƙattai da aka fi sani da Sphinx. Sphinx ana tunanin wata ƙabila ce ta masu cin naman mutane. Masu haƙar ma'adanai a kogon Lovelock sun sami gamsuwa da wani mutum mai tsayi kusan ƙafa 6. Waɗannan duk shaidu ne na cewar akwai lokacin da Samudawa suka rayu a cikin wannan duniya tamu. The Footprint of Gods. Wani sawu ne da yake tabbatar da Samudawa sun taɓa wanzuwa a duniya. Akwai wani sawun ƙafa da ake tunanin yayi shekara 100 na wani mafarautin Basamude a kudancin South Africa a yankin da ake wa kirari da Speed God. Sawun ya kai ƙafa 1.7. Bisa kiyasi mai sawun ya kai ƙafa 27. Babu tambari ko zane-zane da aka yi akan dutsen da ke nuni da an taka dutsen ne a lokacin da yake cikin narkarkar sirfa da aka yi kiyasin kaiwa shekara biliyan 3. Bhimol Stop. Za ku yi mamaki da wannan labari daga ƙasar India da ke tabbatar da samuwar ƙattai. Wannan murhu da aka ajiye a matsayin abin tunawa a ƙarƙashin ƙungiyar Poonch Rate Complex. Masana ƙasa da ƙasa na India sun yi imani Mahabalipupam cewa tsarin dutsen ba abu ne na halitta ba. Face wani basamude mai suna Bhima shi ya shirya shi. An yi imanin cewa Bhima na da tsayin kafa 12. The Serpent Mound. A shekara ta 1894 wani manomi na Ohio yana farautar dawakai. Lokacin da ya tuntube kan wani abu mai muhimmanci a ilimin kimiyya, ya gano kaburburan da ke dauke da manyan mutane na daɗaɗɗen zamuna. Suna cikin Hillsborough, Ohio. Abin sha'awa, kaburburan sun yi daidai da kusa da wani maciji. Lokacin da masana suka duba cikin kaburburan suka ga wasu kasusuwan manya-manyan mutane da sauran sassan jikin mutane. Da yawa sun gaskata waɗannan kaburbura ɗaya ne da aka ambata a cikin littafin da ake kira da Nephilim. The Bible. Zai zama abin hankali idan muka ce Bible ma shaida ne ga lamarin. Masana tarihi da yawa sun yi amfani da littafin Bible don nasihohi daban-daban. Idan muka zo kan batunmu, Bible misali ne mai ƙarfi don ya ce ƙattan halittu sun wanzu tun zamanin tsohon alkawari. Misali, Bible ya bada labarin tarihin babban Goliath
wanda David ya doke shi da dutsen tsafi. Ma'abota addinin Kiristan sun san wannan labarin. Mexican Giant. A watan Maris shekarar 2015 wani hoto ya bazu a kafafen sada zumunta na yanar gizo wanda ke nuni da manyan kawunan mutane. Ana zaton an gano waɗannan kawuna ne a birnin Syria da ke kudancin Mexico. Daga baya an bayyana cewa hoton ba gaskiya ba ne, amma duk da haka hoton ya haifar da wata tattaunawa game da wata katuwar halitta da ake kira da Mizzen, wacce ake zaton tana guje-guje a Mexico tare da kaiwa mutane hari. Tana da tsayin kafa 20 tare da faɗin kafa 10. Mysterious Giant Skeleton. A yankin Krasnodar a arewacin Caucasus, tawagar masana ilimin kimiyya na ƙasar Rasha sun yi wani bincike mai ban mamaki yayin da suka haƙo wani wurin tarihi da suka samu ƙasusuwan bil'adam. Masanan sun yi imani cewa ragowar adawan da suka kasance a zamanin Bronze ne, wanda suka rayu kimanin shekaru 400 da suka gabata. Masana ilimin kimiyya sun bayyana cewa ƙwarangwal ɗin na maza sun auna tsayin mita 2 cikakku, yayin da ƙwarangwal na mata suka kai mita 1.7. The Giant of Ohio. Wannan katafaren labari ne daga ma'aikatan Ohio da suke aikin haƙo sallah da ke kan titin website. Ƙwarangwal ɗin ya kasance ƙato mai girma da ya kai ƙafa 7. Ƙasusuwansa sun rugurguje, don haka ne masana ilimin kimiyya na kayan tarihi suka kasa tantance Amurka ne ko Indiya. Abu ɗaya da aka tabbatar shine ba'adan ya daɗe a ƙasa kuma ya ɗauki tsawon shekaru. The Giant Skull of Cyclops. A lokacin hunturi mai tsananin hazo, wasu rukunin samari ba zato ba tsammani suka gamo da wani abu wanda ya sha bamban da ababen yau da kullum. Wani katon kokon kai ne mai ido ɗaya wanda kwarin idon ya kasance a tsakiyar kokon kan. Masu ilimin kimiyya sun alakanta kwarangwal ɗin da wasu kattan dabbobi masu shayarwa da ake kira da Cyclops, wanda suke da jan ido ɗaya kacal a tsakiyar kai. An kiyasta shekarun kokon kan a ƙasa da kimanin shekaru miliyan 3. The famous Giant of Alto. A shekarun baya-bayan nan masu bincike sun gano gawar wani shahararren kato da aka fi sani da Miguel Gacuen. Ana ɗaukarsa a matsayin muhimmin mutum mai tarihin da ya yi balaguro a faɗin Turai a ƙarni na 19, kuma ya sari da sarauta kamar sarauniya Victoria. An yi imanin an haifi Miguel tare da gigantism, yanayin da yake girma ya kai tsayin ƙafa 7. Bayan mutuwarsa a shekarar 1861, an ajiye gawarsa a wata makabarta a ƙasar Spain, Amurka. Abin mamaki, an gano ƙwarangwal ɗinsa da aka daɗe ana tunanin an sace shi a makabarta. A cikin wannan bincike namu, wanne ne ya fi baku mamaki? Shin kuna ganin ƙattai sun taɓa wanzuwa kuwa? Ku daure ku sanar da mu a cikin comment section. Domin samun ire-iren waɗannan bidiyon namu, me zai hana ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawa? Ko ku raba wannan bidiyon zuwa ga mutanenku domin su ma su nishaɗantu? Ana tare.